su ne DJ Faddama. Afrika salam, Afrika salam, Afrika salam. Wannan masifa da me tai kama daga Malabil zuwa Nyame a ce yau kwana na uku ga hanya sai ka ce na hau kwado ka gashi wannan nazo gurin sa ma baya na. Ya aka yi? Ya mutune na An wani lafiya? wallahi. Ya kai da kai mun waya yau kwana uku ka taho. Kuma ya aka yi yanzu baka zo ba? Wallahi matsalan mota ne ka san. Mota ne. Aba Iliyasu. A in zaka hau mota ka je ka nemi African Assalam. Wannan mota da kake gani ita ce motar da zaka hau ka je lafiya a cikin kwana ɗaya ka je lafiya ka sauka lafiya. Ita ce African Assalam. Afrika Assalam. Daga yau in dai ba wannan motar ba kar ka ƙara hawa wata mota. Wannan mota ta Africa Assalam za ta ɗauke ka daga Gaya zuwa duk inda kake so, za ta ɗauke ka daga Malabil zuwa duk inda kake so, za ta ɗauke ka daga Bini zuwa duk inda kake so, ko ina ka sani a Najeriya da kuma Bini. Wannan kamfanin mota za su kai ka. to insha Allah shi zane ne. Yau wato shine yanzu bari mu bude maka sai ka wannan ko sai mu shiga daga can sai mu karasa. Afrika salam, lam lam. Afrika salam, lam lam. Afrika salam, Afrika salam, Afrika salam, lam lam. Afrika salam, Afrika salam, tafiya cikin sauki, Assalam, sauka cikin sauki, Assalam. kowa yana murna sai Afrika salam, Afrika salam, lam lam. Afrika salam, lam lam. Afrika salam, Afrika salam, Afrika salam, lam lam. Afrika salam.